Gaskiya ne ta tabbata. Hukuman ta ce fina-finai na Kannywood ta fita yau ta yi fatali da ɗaya daga cikin ma'aikatanta. Wannan bawan Allah dai da aka fi sani shi da suna Soja Boy. Hukuman ta nuna rashin jin daɗinta a kan lamarmukansa na yau da kullum. Ma'ana akwai wani bidiyo da ya yi yanda bidiyon ya saɓawa koyarwa na addinin Musulunci. Ganin haka kuwa shine ita hukuman ta fita ta ce to daga yanzu ba Soja Boy, ma'ana kar a ƙara sa shi a wani fina-finai na Kannywood, kuma ta ƙara cewa kar ya kuskura ya yi wani bidiyon wani waƙa a Kano, in ba haka ba shi dai san sauran. Watan hukuman dai wanda yake kula da lamarmukan na hukuman mai suna Abba Al-Mustapha ya nuna gaskiya matuƙar rashin jin daɗi na abin da shi Soja Boy ɗin yake yi. Ba zan dai iya sa muku bidiyo ɗin shi Soja Boy ɗin ba, wanda ya ja ɗaya daga cikin maganganun da ya ja aka kore shi a Kannywood ɗin kenan, kuma aka ƙare ƙwace masa license nasa na mawaƙi a Kannywood, wanda daga yanzu duk inda zai je ba zai iya cire license ya nuna ba, saboda shi yanzu baya tare da jama'an Kannywood. To Allah dai ya kiyaye mu, kuma dai 'yan Kannywood ɗin nan ya kamata da yawan ku yi haƙuri ku ɗan dawo hanya. Allah ya sa mu dace.